Yawanci matasa suna karya da siyasa, Honorable. Ka tsinci kanka a wannan yanayin, kuma me yasa hakan ke faruwa? To dole matasa su complain. Siyasa an maida ta sai mai haja. In baka da kuɗi ba za ka iya takara ba. Su kuma kuɗin nan matasa sukan daɗe kafin su kai shi a irin tsarinmu na, ba zan ce Afirka ba sai dai a ce na Najeriya. Matashi mu a Najeriya abun haushi, ɗan shekara 50 ma ana kiransa matashi. To wannan shi yake ba su ɗan tangarɗa wajen shiga sha'anin zaɓe. To ni a tsarin irin tarbiyyar da aka bamu a gidanmu da irin tsarinmu na gidan Malam Aminu Kano, mu ba ma karya da komi, kuma duk abin da muka sa a gabanmu shi muka sa a gabanmu. Honorable, kana da ubangida a siyasa nan da ka fara? Duk abin da kake a duniya kana da jagora, ko addininmu na musulunci ko akwai jagoranci a ciki. To ina da nima jagora a siyasance, wanda da yawa mutane suna ganin matsala ce ga siyasa. Duk yayin da baka da ubangida ba za ka iya nasara a siyasance ba, wanda wasu suna ganin abu ne da ya kamata a kauda shi a siyasa. Kuma ya bayanin yake kasancewa, naji ana cewa idan mutum bai da ubangida, to zan iya cewa dai wanda yake da ubangida hakan yana da alaka da nasarar shi. Haka zancen yake ko kuma duk jita-jita ne? To kin san ita rayuwa kowa da irin kaddararsa da damar da Allah yake bashi ya fara abu. Wasu sukan fara a makare duba da shekarunsu, wasu kuma sukan fara da wuri. Yawancin matasan da suka fito zaɓe a wannan lokacin ba su yi nasara ba, yawanci so tsofaffin hannu ne suka samu damar lashe zaɓen. Ko me yasa hakan ke faruwa? To wannan yana da alaƙa da rashin haɗin kan matasa. Matasa da sun san ƙarfinsu a siyasance, ba wani tsoho da zai ƙara cin zaɓe a Najeriya. Mu mun kasance a cikin al'umma mu ne 70%, kashi 70 duka matasa ne wanda suke fitowa su yi zaɓe. To amma rashin haɗin kanmu shi yake kada mu. Tsofaffin hannun nan su suke da abin masurufi, abin da suke ba wa matasan domin su kada 'yan uwansu, da kuma yanayin rashin haɗin kai a takaici.